Assalamu alaikum. Sunana Yasin Abdulwahab Musa. Ni ne zan ɗauki wannan course ɗin na UI UX. Ni UI UX designer ne kuma ni graphic designer ne. So ni ne zan ɗauki wannan course ɗin na UI UX design a wannan makaranta mai albarka mai suna Flow Diary. Zan ɗauki wannan ɓangaren na design. Za mu yi amfani da Figma. Za mu fara tun daga gabatarwa. Za mu gabatar da shi kanshi mene ne design kamar yadda muke gani, wanda a cikin wannan darasi mun yi project har guda biyu, wanda a cikin waɗannan project ɗin mun yi design na crypto wallet from scratch. Wato mutum ko yau ya shigo duniyar design kuma ya fara amfani da wannan tool ɗin na design wato Figma, na yi bayani step by step, wato daki bayan daki, yanda mutum zai fahimci yanda zai amfani da wannan Figma domin ya yi UI UX design da ita ko kuma graphic design. Sannan ba a nan na tsaya ba, na nuna hanyoyin da mutum zai bi ya yi converting na text zuwa object ta yanda zai iya wato customizing, ta yanda zai iya editing wannan text ɗin domin ya ƙirƙiri logo ta hanyar amfani da wannan text ɗin. So wannan yana nuna mana cewa duk wanda ya samu dama kuma yake da sha'awa ya shiga wannan darasin, so ba wai iya UI UX design zai koya ba, wato hatta yanda ake wato design na logo zai koye shi a cikin wannan course ɗin in sha Allahu. Sannan kamar yanda na fara bayani a farko, na faro wato course ɗin nan tun daga matakin mai koyo, wato tun daga beginners level. Na faro bayani daga gabatarwa da kuma irin kayan aikin da za mu yi amfani da su a ciki. Sannan na yi bayani dangane da wato hatsarin yin amfani da wato kalar da bata dace ba a cikin design. Sannan na nuna bambanci tsakanin kalar da ta dace a yi amfani da ita a kan wata colour da kuma irin, ko in ce launin da ya dace a yi amfani da shi a kan wani launi da wanda bai dace ba. Sannan na ƙara da bayani a kan abin da ya danganci wato noise a cikin design, wato za mu iya cewa hayaniya a cikin design ko mu ce tarkace a cikin design. Na yi bayani sosai. Sannan wannan course ɗin na naɗi kusan darussa guda 125 a ciki. So in sha Allahu ina fatan duk wanda ya yi taking wannan course ɗin, wato duk wanda ya ɗauki wannan course ɗin daga farko har ƙarshe kuma ya bi shi ɗaya bayan ɗaya, zai samu ya fahimci wato me ake nufi da design ma gaba ɗaya, ba wai iya UI UX design ba. So ko da a ce mutum ba shi da sha'awa a kan harka ta design, in Allah ya yarda zai fahimci me ake nufi da design, sannan kuma zai iya bambance design mai kyau da kuma mara kyau. So a nan zan nuna mana wato kaɗan daga cikin wato abin da muka yi a cikin wannan design ɗin. Mun yi design na crypto wallet, inda user zai zo ya yi creating wallet, sannan kuma muka nuna process ɗin da za a yi creating wallet, sannan kuma muka yi design na yanda za a yi design na interface ɗin gaba ɗaya wannan wallet ɗin, da ɓangare na send da receive da kuma swap kamar yadda muke gani. Ba a nan muka tsaya ba,
mun yi wani project ɗin na online marketplace wanda muka sa masa suna Flow Diary Online Marketplace. Ga shi nan kamar yadda muke gani mun yi creating component masu yawa ta yanda duk wanda ya yi taking wannan course ɗin zai iya creating na kowane irin component da ya ga ana creating a duniyar UI UX design da kanshi, sannan kuma mutum zai samu idea na design kowane irin UI. Kamar yadda muke gani ga wani carousel scrolling shi ma mun yi design ɗin shi. Babban dalilin da ya ja hankalina na yi design na online marketplace shi ne wato wannan shi kaman website ne da za mu iya cewa yana da ɓangarori da dama kamar yadda muke gani wannan wani wato image selector ne na ɓangaren product page da kuma quantity na wato adadin wannan product ɗin da user zai iya siya a wannan page ɗin kenan. Sai ga add to cart button can a gefe, sannan kuma idan user ya canza ya yi clicking a kan wa'innan image ɗin na ƙasan wannan babban image ɗin, so wannan babban image ɗin zai canza ya koma kalan kowane image na ƙasa da user ya yi clicking. Sannan nan ɓangaren sai muka yi design na ɓangaren shipping, sannan a gefe muka yi creating na vertical scrolling inda users za su iya dropping na wato comment. Sai a can ƙasa kuma ga shi nan muna da frequent asked question section wanda a kowane page mun saka shi. Bayan wannan muna da footer a ƙasa wanda shi ma kowane page yana buƙatan wannan footer ɗin. Sannan a ƙarshe ina mai ba wa wanda zai yi taking na wannan course ɗin shawara, wato ba a dare ɗaya ake koyan skill kuma a ƙware sannan kuma a fara amfana da wannan skill ɗin ba. Magana ta gaskiya duk wani skill da mutum zai koye shi in dai digital skill ne irin wannan da muke koyarwa, so yana ɗaukan lokaci saboda masu iya magana suka ce great things takes time. So abu mai girma yana ɗaukan lokaci, saboda haka ba zai yiwu ba mutum ya zo, so idan dai abun har da za ka koye shi mai sauƙi ne, so ya zamana kenan ba shi da value, ya zamana kowa zai iya yi. So idan kuma kowa zai iya yi me ya sa wani zai biya ka ka yi masa shi? So dole mu fahimci cewa abin da ka tsaya ka mai da hankali ka ɓata lokacinka sannan kuma ka tsaya ka jajirce a kan shi ka koye shi, so wannan abun shi ne zai biya ka, saboda wannan ne zai yi adding value a rayuwarka, wanda idan mutum ya zo ya ga kana da wannan skill ɗin shi ne zai iya biyan ka. Saboda ba wai don kawai ka zo ka yi taking course shi ne yake nuna cewa ka ƙware ba, a'a dole sai kana maimaita abin da ka koya yau da gobe, sai kana maimaita abin da ka koya. Wannan maimaitin na abin da ka koya shi ne zai saka ka ƙware har ya zamana babu irin design ɗin da ba za ka iya yi ba. So da wannan nake rufe wannan gabatarwar, ina fatan Allah ya sa mu amfana da abin da za mu koya a cikin wannan course ɗin.